ko cikin rijiya mai gaba dubu kika jefa zuciyarki zan shiga in samu mota ba tare da na korin tsa ido ba inda kin bani damar hakan fa'ida yardarki kawai nake nema ba amincewarki ba ki daure ki bani dama duk ranan da zan zo ki danga fituwa muna magana koda a hakan sannan ki daure ki cije ki ringa daukan kira na idan na kira ki ba dan isata ba sai dan zurfin imaninki da tausayinki wanda su suke ƙara dalmiyar da ni a cikin sanki saboda bani da aikin yi ne zan fito ina sauraron abin da ba zai amfane ni ba ke kuwa kike da aikin yi saboda ina da tabbacin natsuwarki da iliminki ba za su bari ki zauna banza ba ba tare da ambaton Allah ba ko da a zuciya Muktar na'am Muktar na'am Muktar na'am sau nawa ne kira ka sau uku Amatullah wannan sunan kuma daga ina daga taskokin kyawawan ɗabi'unki da halayenki wanda zuciyata take hangi shi yasa na tanadar miki wannan suna Muktar kenan wannan dadin bakin naka zai iya kai mace ya baro ba sunan shi dadin baki ba sunan shi gaskiyar zuciya tsantsa kuma wannan suna da na kira ki da shi ba kowace mace take da hurumin samun shi daga gare ni ba sai ki fa'ida to kaga ma da ni na gaji zan shiga gida ina neman afuwar gajiyar da aminiyar alkhairi da hakuri da nayi alfarma ɗaya nake nema a gurinki na san ba za ta gagara ba a gurinki mu abociyar hakuri da yafiya fada ina sauraron ka a ranar da zan sake dawowa domin ganawa da sahibar ruhina domin share fagen da zai kai mu aljanna ta shugabanci mata na to duk sanda dama ta same ka ina nan ina maraba da kai godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ni'imarsa ne kyawawan abubuwa suke samu alhamdulillah